Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update guda biyu dangane da Ecox. Update na farko dangane da yanda za ka yi connecting wallet da external wallet kamar irin su MetaMask, OKX da irin su Binance Wallet, Web3 Wallet kenan ake magana. Yawwa, da kuma update akan yanda za ka yi converting ka iya kamar idan ka yi converting kana buƙatar ka saida ko kuma ka tura shi zuwa wallet ɗin da kake ganin za ka iya ajiye shi mafi tsaro. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha to ga alamar subscribe, sannan ga liking ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su amfana. Kamar yadda kuke gani, amfanin yin connecting wallet shi ne za ka iya ka siya ta wani ka ajiye a nan, ko kuma in ka tashi saidawa za ka iya turawa gaba ɗaya daga ciki ka tura, ko kuma dai mafi dai amfanin ajiyewa a wallet ɗin saboda tsaro. Ta yiwu ka rasa Gmail ko a samu wani matsala, wani ya yi hacking ko wata matsala ta daban dai can. Yawwa, wannan kenan. Abin da za ka yi kafin ainihin mai nisa cikin bidiyon, na ce muku idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyona ga alamar subscribe, sannan ga liking ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Abu na farko da za mu fara yi, za mu fara nuna yanda ake converting, sai in nuna muku kuma yanda ake yin shi connecting wallet ɗin. Da farko yanda za ku yi converting kai tsaye dai duk guri ɗaya ne, wallet za ku shiga nan wajen. Idan kuka shiga wallet nan gurin me za ku yi? Abin da za ku yi shi ne za ku yi scrolling down. Idan aka ce ECX ana nufin akan shi wannan shi token ɗin da aka riga aka yi converting daga shi Ecox Green ɗin, daga Ecox Green zuwa wannan shi ne point ɗin, da shi ne za su shiga kasuwa, ba da green wannan ba, ba da wannan green ɗin za su shiga kasuwa ba, da wannan za su shiga kasuwa wannan. To idan kai converting daga wannan zai dawo wannan, gaba ɗaya wanda nake da shi shi ne wannan, wannan kuma wanda yake available wanda zan iya saidawa ƙwaya 0.8 ne wannan kai tsaye. To abin da za ka yi shi ne za ka yi scrolling down, za ka yi scrolling down, za ka yi scrolling down, za ka yi har sai ka zo wajen converting ɗin, nan ne shi ne wajen converting, suka ce convertible balance ga ya nan ƙwaya 215,000 shi ne wanda ainihin ban yi converting ɗin shi ba, ga ya nan green 00 misali. To yanda za ka yi converting ɗin shi ne, a nan za ka iya ɗaukar guda nawa za ka yi converting. In 25% ne za ka danna haka, kun gani wanda suka bani zan yi converting. Idan kuma 50% ne zan yi haka, idan 75 ne zan yi haka, idan gaba ɗaya nake buƙata sai in danna 100. Kun gani gaba ɗaya wanda ke a nan ya dawo nan gurin, wannan kenan. Sannan wanda za su maida min shi idan na yi converting daga 41.22 ne gaba ɗaya wanda za su bani. To yanda rate na converting ɗin shi ne, yanda ƙa'idar converting ɗin suke shi ne, a duk Ecox wanda kai mining, wannan kenan green Ecox, a duk green Ecox wanda kai mining za su maida shi wannan kenan. To duk guda ɗaya green Ecox ɗin in za su yi converting ɗin shi su maida shi ainihin token ɗin da za a shiga kasuwa da shi, duk guda ɗaya kamar yadda kuke gani is equals to 0.0001. kun gani 0.0001 shi ne za a baka a duk wannan guda ɗaya. Kun gane? To yanzu misali dole sai dai daga 75 zuwa 100% shi ne za ka iya converting. Misali sai in zo nan sai in goge gaba ɗaya, sai in sa 1 misali. In na sa 1, kun ga 1 wanda za su bani 0.00 suka ce 2. kun gani? To dole akwai abin da za su cire a ciki ai in suka yi converting ɗin, ba wai gaba ɗaya za su baka ba. To shi yasa suka ce idan ka danna, idan ka sa guda ɗaya za su ɗau 00.0019. To 19 ɗin guda biyu ne za su baka. To amma ai akwai percent wanda za su cire na charges nasu, to shi yasa ya dawo 0.001 wannan kenan. Idan ka yadda kawai za ka taɓa convert kamar haka,
sai kai confirm. Kun gani? To bari ku ga, kun gani suka ce conversation successful, ga nan converted to 15, ga nan green to 41.2251 shine wanda aka ban, sai in ce confirm. Kun ga na riga na yi converting, to sai kuma na ƙara claiming na tara da yawa sai su bani damar converting. To sai kuma abu na gaba shine kamar ma in ma turawa za ku yi duk dai wallet za ku shiga za ku iya turawa, ga inda za ku yi sending ku tura ma wani, in kuma ku kuke buƙata ga inda za ku yi receiving ku tura mai address kai tsaye. To yanzu kafin mu yi ainihin connecting wallet kana buƙatar ka samu network wanda za su baka damar kai connecting wallet. Shine mafi yawanci duk waɗanda suka yi mining a baya sun san abin da ake ce ma Thunder VPN ko kuma VPN wadda ake amfani da ita. Ni VPN ɗin nake amfani da ita gaskiya ba kowacce bace ba, wannan da ita nake aiki. In baka da ita ka je ka ɗauko, idan ka ɗauko za su nuna ma guri kamar haka. Misali bara ku gani in dawo baya, kun gani sai kai connecting kawai, da kai connecting za ta haɗa. Kun gani mun riga mun yi amfani da network mai ƙarfi. To ya za ka yi? sai ka koma Ecox, ya zamana kana da OKX ko kuma wasu wallet waɗanda za ka yi amfani da su. Bara ku gani in yi connecting. In ga wannan wallet ce Binance wallet, sai Ledger Live, sai BitPay wallet ga nan. Idan kuma a nan baka da wallet ɗin da ta yi ma sai ka taɓa nan gurin. In duka wallet ɗin ba ta yi ma ba sai ka nemi wallet ɗin da za ka yi amfani da ita. Nan duk wallet ce, duk wadda kake so ga ta nan, wajen wallet 200 ce da wani abu a nan gurin. Duk wadda ka zaɓa za ta yi ma aiki, duk wadda kake da ita. To ni dai gaskiya da yake ina amfani da MetaMask, da MetaMask nake yi. Kun gani ita ce ta wajen ta ainihin ta 6 a cikin wallet ɗin. To bayan ka yi connecting da wancan abin da na ce muku sai ka taɓa MetaMask. Ka riga da kana buƙatar ka yi connecting na ita ainihin wallet, za su kawo ka nan gurin. To kai tsaye sai ka taɓa MetaMask kamar yadda kuke gani, ga yanan na yi clicking akan MetaMask. Bayan ka yi clicking akan MetaMask za ka jira MetaMask ta buɗe ma. Idan ta buɗe ma dama za ka yi ajiye ainihin passphrase ɗinka na MetaMask. Amma in buɗe sabuwa za ka yi, ka tabbata da ka ajiye shi wannan passphrase naka, ka tabbatar da ka ajiye shi saboda ka a samu matsala. Tunda har ta masu sidira nan gurin suke zuwa su ajiye saboda tsaro, wannan kenan. Yau sai ka taɓa, za ka sa security ka za ta buɗe. In ta buɗe za ka jira ta. Kun gani ga nan tana alamar kamar ta shiga web ne, web 3 ko wani abu haka. To abin da za ka yi kawai kai tsaye ga inda aka ce connect nan, za ka yi connect kai tsaye. Gani permission to update, kun ga tana buƙatar in yi updating ɗinta sannan su bani damar. Ga nan return off to menene, ga nan sai in je in yi updating. Zan je in yi updating na ainihin MetaMask ɗina saboda su bani dama in yi connecting wallet saboda ta ɗan kwana 2 a ajiye. Zan yi updating ɗinta. Yawwa, idan ka yi updating za ka koma cikinta misali, to zai wahala su baka dama saboda tana buƙatar updating. Sai dai mu dawo baya, kusan dai sai mun dawo baya tukunna mu gani. Yawwa kamar yadda kuke gani ga nan mun dawo baya, sai mu ainihin shigar da password namu. Yau kamar yadda kuke gani ga nan mun dawo ga nan, sai mu yi biyu. Gani za mu yi ainihin, za mu je mu yi connecting. Ga nan sun ce add wallet, ga nan wallet ɗinmu mun riga da mun yi connecting. Yanzu abin da za mu jira shine update na gaba kamar yadda kuke gani. Yawwa wannan kenan, haka za ku yi connecting ɗinta da ainihin MetaMask. Amma hanya biyu ce, akwai hanyoyi da dama. Idan MetaMask ba ta yi maka ba to akwai sauran wallet ga su nan dai ai za ku gansu sun bayyana da yawa a ciki. Duk wadda kake buƙata za ka taɓa connect, sai ka zo search, sai ka nemo wadda kake so. Akwai OKX wallet, akwai OKX wallet ta Telegram, akwai kuma ta waje. Sannan akwai duk ga su nan za ka ga KuCoin Web3, ga Phantom wallet. Wanda ma zai yi amfani da Phantom wallet zai iya yi saboda Phantom wallet wani zubin ta ɗan fi ma daɗin hulɗa ta ɓangaren connecting wallet. Kai tsaye za su baka dama
kai connecting, sannan in ka yi connecting za su iya nuna ma alamar connecting ɗinka ta yi ko kuma connecting ɗinka ba ta yi ba. Kamar yadda kuke gani ga ya nan na shiga phantom, bara ku gani shi ma ga ya nan zai nuna muku ga ya nan connect convert ga ya nan still okay, tallar ce wannan. To sai ka yi haka misali in kana buƙata ma za ka iya siya sai ka kawo abunka nan tunda sun riga da sun wannan. Amma nan wata talla ce daban suka ainufin sa mun. To kamar yadda kuke gani za ku iya connecting da ita ainufin phantom wallet gani, kamar yadda kuke gani nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya zai iya zuwa ya ajiye tambayar shi a email ɗina mai suna aminutech4@gmail.com shine email ɗina. Za ka iya zuwa sai kai mun magana a can domin in amsa tambayarka. Idan kuma kana da Facebook za ka iya turo mun saƙo a account ɗina na Facebook mai suna Aminu Surajo a can ainufin Facebook ɗin in sha Allah.